Tsaya nuna ma yadda za ka cire duk wani website da ba shi da amfani a jikin Gmail ɗinka ko wanda kai linkin ɗin shi da Gmail ɗinka kai ka manta kuma kana gani ba shi da amfani ko kana tunanin na scammers ne. Idan ka kasance wato kamar ni da kake da amfani da Gmail ɗaya shekara 2, shekara 5 so zai iya yiwuwa akwai wani website da ka linkin Gmail ɗinka da shi da kai ka ma manta. So a bidiyon nan zan koya ma yadda za ka je ka duba duk wani website da ka linkin Gmail ɗinka da shi. Da farko za ka zo ka shiga Play Store ɗinka mai kamar haka, sai ka zo ka shiga kan profile ɗinka, sai ka shiga account ɗinka. Idan ka zo sai ka duba inda aka rubuta data and privacy, sai ka danna shi. Idan ka danna sai ka je ka scrolling down ka je ƙasa, ka je ƙasa. Za ka ga inda aka rubuta third party app and services, sai ka danna kai haka. To kana shigowa a nan zai nuna ma duk yawan adadin inda ka linkin Gmail ɗinka da duk wani application da ka haɗa Gmail ɗinka da shi. Idan kana so a nan za ka iya cirewa. Manta ku danna mana like, ku danna mana alamar ƙararrawa saboda mun kawo abubuwa masu amfani kuma ku gani ku ƙara da shi.